Assalamu alaikum ƴan uwana ƴan Najeriya. Mu zamto tsintsiya madaurin ki daya. A yanzu a kasar nan babu ba mu da wani jajirtaccen driver wanda zai tuka mu mu kai ga cin nasara da ya wuce Ahmad Adam Mu'azu Walin Bauchi. Dan haka ƴan uwana ƴan Najeriya me kuka ce? Gaskiya ne Alai Tijani. Me magana Talhatu Musa da ka tadandano Kano, Jigawa, Katsina. Mun gamsu, mun aminta cewa Dr. Ahmad Mu'azu kai ne kyakkyawan direba, kai zaka kai Najeriya ga gaci matasan samuwar wala. Mun gamsu. Bina ne, arima shi yau, mana jirere, shi ma jirewa. Wasu yi Abdullahi Ibrahim, Guma Yobeya Yarwa Rodawoko, Kira Ahmad Mu'azu yin. Ala ga wunai gawa cino aro kamun da ya konga da ya samma sha shugaban kasan dero karinyo amde ware kasan nu gawalan da nu wiriya Ahmad Mu'azu shima ande ya banajin insha Allah ngila am yarwai haka yake wato mu masa kwatawan shehu da kabawa da kuma zamfarawa muna nan daren dan wallahi mun kace sai Ahmad Mu'azu kai in ba kai ba za mu hada rijiya mu ba kaza wallahi za mu yi gudun hijira don Allah ka taimake mu kuma ba kasan nan. Assalamu alaikum umma tore Adamawa bai Taraba ni yi ɗan wanda zai Dr. Ahmad Mu'azu bana no baba Tijani Faragawi gam fe ugo mu ardata in kuma wallata in halis insha Allah. To jama'a alhamdulillah Allah mun gode maka yanzu fatan mu mai girma Walin Bauchi amince da roƙon mu domin kai ne za ka taimake mu a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Mun gode.